Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake dawowa ajinmu na koyon lissafi. Last video mun yi multiplication of 2 digits by 2 digit numbers, wato digit guda biyu. Yau kuma muna so mu ga 3 digits by 1 digit number, wato digit uku ne ake multiplying da digit guda ɗaya. So bari mu ɗauki example na farkon nan. Number 1 aka ce multiply 814 by 2, wato ka yi multiplying 814 da biyu. Ya za mu yi shi? Za mu jera shi in column form kuma yadda muka saba, unit tens 100, sai mu saka 814 ɗinmu multiplied by 2. Kun san 2 shi iya unit ne, so yana can wajen kenan. Wannan unit tens 100, wannan kuma iya unit ne, babu tens babu 100, so shi yasa yake a can wajen, ba wai za ka zo ka sashi a nan ba ne ba. Yawwa, so yanzu in za ka fara multiplying, yanzu wannan za mu ɗau wannan 2 ɗin ne sai mu zagaye numbers ɗin nan da shi gaba ɗaya. So yanzu muka fara da na farkon nan 2 times 4, biyu sau 4, wato ka irga biyu har gida 4. 1 2 1 2 1 2 1 2, ka irga biyu har gida 4 shine 2 times 4. 1 2 3 4 5 6 7 8, zai ba mu 8 ne. Ko kuma ka irga 4 gida biyu, 1 2 3 4 1 2 3 4, ka irga nan 4 5 6 7 8, kaga ya ba mu 8 shi ma. So wannan shine multiplication 4 times 2 ko kuma 2 times 4. Mun gama da nan sai mu sake cewa 2 times 1, biyu sau ɗaya kan gashi nan ai, biyu sau ɗaya biyu ne, so sai mu sa 2 ɗinmu, shikenan shi ma mun gama da shi. Sai nan wajen 2 times 8, biyu sau 8 ko kuma 8 sau biyu. So idan namu yi biyu sau 8 nawa ne? Nan biyu sau 4 shine ba mu 8, so ka sake yin wani biyu sau 4, kaga ka sake samun wani 8, sai ka haɗa 8 ɗin guda biyu. Nan biyu sau 4 ne, in muka sake yin wani 1 2 1 2 1 2 1 2, bari ku ga abin da nake nufi. Nan biyu sau 4, nan ma biyu sau 4, nan 4 nan 4, kaga 8 kenan. Yanzu nan muna da biyu sau 8, so muka irga nan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, shine abin da muke magana. Biyu nan har gida 8, so muna da 16, so sai mu sashi a nan wajen saboda babu wannan ba a gaba da za mu yi kariyin wannan 1 ɗin. So wannan shine final place namu da za mu samu ansan mu.